sun je su sami ka suna rusa mata karya masu a bari ai sun yi kama kawo kaya kuna kallon abin da wani ku yi dariya na farko kuma sai ta yi da kakanmu sun ce an ce ya kasa da shekara uku wani ina magana a kan wani biyu ne kuma an ce da aka gaba shafe an kuma baka ci malam sauran kowane gaskiya na ci ne da ita ka faɗa a ciki kake jaji ci gaba ko zuwa ga hoton a gaban idanun ka za su nuna suna saka a bayan ka kuwa kare ma ne ya cika sun baza kuma da su ji ka sauka ko da kake yi idanun wasu a kanka wata da su yi kuma yi da mamallakin ka sa ido da kuma ya dauko sana'a kuma sa ido da kuma ya dauko sana'a kuma sa ido da kuma ya dauko sana'a shara abokina da kuma da suna ba'a wata ma ya kai zuwa kasuwa sai da da'a mai duka biyu zaka gana kun sana'a da kore da kai da sana'ar dawa ne za mu saka dawa da ku cikin damuwa jimana bai bane da sauki da kowa ina kuke ba ta yi yawa zalla kana ganin kai rabu da wancan bawa a lokacin da suka gani cire musu da shi Saat itu udah kurma yang punya tepuk sana'a kurma